Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu yanka doguwar riga ne na yara, wato blouse irin na yara da ake dinkawa. So za mu yi amfani da satin da kuma net gurin dinka doguwar rigan. Amma kafin nan ga measurement ɗin da za mu yi amfani da shi. Measurement ɗin tsawon rigan 29 ne, sannan bust ɗin rigan 25, sai kuma waist ɗin rigan 23. Saboda haka yanzu zan fara cire saman rigan tukunna. Saman rigan zan cire kamar 11 inci. So na cire 11 inci na yanki. So sannan zan yi amfani da faɗin zai zama kamar 20 inci kenan kafin in yanka. Sai yanzu in ninka shi kamar haka. So bayan na ninka shi kamar haka, kar ku manta zan bar zip allowance kamar 1.5 inci. So in na bar zip allowance 1.5 inci, abu na gaba da zan yi shi ne sai in shigar da gurin zip ɗin da na bari. Na shigar da gurin zip ɗin da na bari, sai yanzu in auna shoulder, wato kafaɗa. Tunda kafaɗan 11 inci ne, to in na zo zan auna 5.5 inci. In na zo zan auna 5.5 inci, tunda 11 an raba 2 zai ba mu 5.5. To daga nan sai yanzu in sauko da kamar 1 inci, inda zan yi shoulder slanting. Bayan na yi shoulder slanting, so zan zo sai in auna armhole ɗina. Armhole zan sa kamar 5. In na zo na auna armhole na sa 5, zan ja layi haka. In na ja layi haka, sai in ɗan yi cup inda ake na gurin armpit. So daga nan shi ne sai in zo in auna bust. Bust ɗin daman na faɗa muku 25 ne. So in na zo zan auna 25 a raba 4, to shi ne zai ba mu 6.25. So in an raba 25 4, abin da ya ba mu za mu sa sai mu ƙara 1.5 inci na allowance ɗin ɗinki, sannan mu yi marking. So sai mu je shi ma gurin waist. Idan muka je gurin waist shi ma, damai waist ɗinmu 22 ne. So 22 sai mu raba shi 4, shi ma sai mu ƙara 1.5 inci na allowance ɗin ɗinki, abin da zai shige gurin ɗinki. To daga nan sai mu yi marking. In muka yi marking sai mu haɗe haka, sai mu zo sai mu yanka. Mu yanke gurin shoulder slanting ɗin kamar haka. Sannan sai mu zo mu yanke gurin shi ma shoulder haka. Allah kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun duk wani bidiyo namu da zarar mun ɗaura. So a nan bayan na yanka gaban haka, so abin da ya rage shi ne sai in yanka wuya. To zan fito da gaban rigan kamar haka, zan auna 2. In na auna 2, sannan sai zurfin in auna 2.5. In na auna 2.5, sai in haɗe shi in mai cup haka, sannan sai in yanke. In na yanke, sai yanzu in ɗaura gaban akan baya. In na ɗaura gaban akan baya na seater. So bayan na seater, zan cire bayan, amma zan ɗan ƙara zurfin shi, in zurfin zai zama kamar 1.5. So kun gani? So bayan na yanka kun ga gaban, kun ga ga bayan. So yanzu abin da ya rage shi ne kar ku manta za mu yi dart a gaban rigan da bayan rigan. Akwai dart da za a yi. So shikenan. Sannan bayan
kada ku manta mun cire saman ne kamar inci 10-11. Sabun awana inci 10-11 muka cire saman. Gwada mun fada muku tsawon rigan da zamu dinka inci 29 ne. To tunda mun cire 10-11 yanzu abin da rage mana inci 18. To inci 18 sun muka zo nan zamu auna inci 19 ne. So sai mu yanke. So bayan mun yanke zamu amfani da fadin yadin ne gaba daya saboda idan mun zo hadawa zamu tattara. So zamu tattara. So kamar girman wannan satin din da muka yanke sai mu zo mu yanka girman net daidai da shi. Net din zai zama girma daya da shi. So shi ma zai zama kenan inci 19. Shi ma sai mu yanke shi kamar haka. To sai mu zo mu hada su. Kun ga net din ga satin din girma daya. So abin da ya rage yanzu shi ne a ragowar net din da suka rage. Za mu yanka wasu kwara biyu tunda step din guda step uku ne. To za mu yanka wasu kwara biyu girma daban-daban. Wanda za mu daura kun ga yanzu za mu daura wannan bai kai wancan girma ba. To haka za mu kara daura wani a kai shi ma. So yanzu zan yanka satin. Satin da zan yanka inci 3 zan sa. Yanda in an ninka shi haka kun ga zai zama inci 1.5 kenan. To zan yanka kwara guda 3. In yanka guda 3 da shi za a yi amfani. Daga nan gaban rigan zan dauko zan sa shi a jikin cordless haka sai in cire daidai girman shi. Saboda gaban rigan zai zama da cordless haka a jiki. So kun ga bayan an je an hada an dinka. Dinkin da za a yi za a dinke wuya, za a dinke gurin armpit, za a dinke gefe da gefe. Kasa ne kawai ba za a dinke ba da kuma can gurin shoulder. Nan ne kadai ba za a dinke ba. Amma da gefe da gefe da gurin armpit to duk za a dinke. Wuya ne kawai wannan kasar rigan ne kawai za a bari ba a dinke ba. Sannan sai a zo a dan tsatsaga. A tsatsaga inda aka yi dinkin musamman gurin wuya da gurin armpit saboda in an zo an juya ya juyu kada ya kannannade. Duk an yi dinkin dai guri akwai kwana za a dan tsatsaga shi saboda in an juya shi kada ya kannannade. To shi ne za a tsatsaga gaban shi ma bayan shi ma za a tsatsaga shi sannan sai a juya. Sannan shi kuma kasan abinda za a yi wannan yadin da aka sa mai sai a zo a jejjera shi. Sai an jera mai mu jejjera shi a haka kun gani sai a jera shi sai ya kai step 3. In ya kai step 3 din nan yawwa kun gani. To sai a je a sa a hau keken dinki sai a take shi da keke. So bayan an take kun ga yanda zai zama. Kun gani shi ma gaban kun ga yanda gaban zai zama da aka hade shi. Kada ku manta gurin shoulder nan ba a son dinki ya fito ta gurin shoulder sai sa amfanin takewan kenan. To yanzu abinda za a yi yanzu gefe da gefen zan je in kama bust in kama girman bust din sai in hada. In na hada sai in zo gurin hada shi da kasan nan sai in yi tattara. Yau kun gani. Yanzu in na je na hau keke bayan na take wannan na auna girman bust din na dinke. To sai in dauko shi kuma wannan sai in hada shi a jiki sai in tattare. To bayan an yi tattara haka kun ga yanda rigar za ta zama. Yau kun ganta ko? Kun ga rigan? Kun ga yanda tai kyau rigan? So Allah ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman kararrawa saboda samun duk wani bidiyoyinmu da zaran mun daura. So abu na karshe kar ku manta rigan na da wata dan kwalliya. To yanzu kwalliyan za ku yanka ta ku samu satin din ku auna fadin satin din ya zama inci ko 5 ko inci 6. Sannan sai tsawon satin din sai ya zama inci 8. Fadi inci 6, tsawo inci 8. Sai ku yanka sannan sai ku samu wani dogo shi ma kaman wannan haka. Sai ku dan mai shape ta baki. Sai ku je ku dinka to kun gan su nan.
yanzu a haka sai ku dan goge su. In kun goge shi ma wannan ɗin ku goge shi, to shi ne in goge shi haka, kun gani? So in aka goge shi haka, bayan an gama gogewa, to shi ne za a je a sa a gaban, za a sa shi a gaban rigan. Kun gani? Allah ku manta ku mana share, ku tuttura ma abokanai da ‘yan uwa, sannan ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana subscribe, domin samun duk wani bidiyo namu da zarar mun ɗaura. Yanzu za a sa shi a haka, kun gani? Kun gani? So yawwa, so kun ga inda za a zo a ɗan ɗaura shi a nan. In ka ɗaura shi za a ɗan yi stitching ɗin shi a gurin, za a ɗan taka shi da keke haka, ɗan yi stitching shi a hankali. To shi kuma wannan sai a ɗan nan, a ɗan yi mai tattara, tattara ta tsakiya za a yi tattara, kun gani? To sai a ɗan yi stitching ɗin shi ma a jiki. Aka yi stitching ɗin shi a jiki, in kun ga dama ɗan gurin tsakiyan za ku iya ɗan sa mai wani ɗan fulawa haka, wannan ma in kun yi ga dama ne, za ku ɗan sa ma ɗan tsakiyan gurin shi fulawa haka. To kun ga yanda rigar za ta zama, kun ga wuyan? Kun ganta? Allah kada ku manta ku mana subscribe, sannan ku danna mana.